a satin da ta gabata. Allah ya sa harbin farko a same shi a ido. Ka ba shi abin shi kawai mu wuce. Nasara ta fara samuwa kenan. Injuwa yana ce yana shiryawa zai koma ɗibo maganin. Dole zai kwana zuwa tashin ba zai yiwu ba. Wanda nake ce maka an sace min daga na ɗaya fitsari. Dan haka baka da gaskiya. Babu abin da zai hana ni da aka da tambo lahira. Ko ka manta sunana danko. Kana jin abin da yake fara. Kai ne sai maka ka tsaya ko ta da hankali. Idan na shiga dajin ko da bala'i yau sai na ɗebo magani. Mazari wallahi wannan zakata ce ba na abu na. Ga jakan nan na aje. In ka isa ka ɗauka. Billahi lazi ayin dai jikanka ne ka asa a banka. Kai a'a bari in cire plugin na isa notin nan. Din na harbe shi da wannan plugin zai iya mutuwa. Bari in sa wannan notin azabtar da shi ko zan yi. Yawwa ka tafi shi nan ina ji. Yawwa ka tafi shi nan ina ji. Ya kusa. Ashe ana nayar da leda. Ba daukan yaro, wallahi sai da rungume ka. Ni tuna baran maza, ni balari baran yan tauri. Yaro ba da manya da yara da koran gidan uban wane ne shi. A saki gwani, a bar kama gwani hannu baya suna. Ni kan gane bawan fama, ni kaɗo mai tagwayen sara. Allah sara nake wuta na tashi in ko ne kuskure haɗi ya fita. Fada dole he dubu ta taru. Ni dole mai idon wala kiri. Ni balari jakin dujal. Hayya ya koga baragwa koga mai rabon bara kaya dan duru wannan kai wa ka tambaya ta gani wa ke nema na gani ni kuran kwazan talaka ni nake bugu a ce mota ne ni kuka na birin kuma he sara dan batanwa ni kai Allah wawa ni buzu ni sai
Assalamu alaikum. Alaikum salam. Allah ya taimake Allah bai Allah ya kara lafiya. Malli ba. Allah shi lafiya. Ya dalibai kuma. Dazan nake samun labarin cewa ka dawo na ce to ya kamata in yi gaggawa in zo in same ka. Wato yalla bai bayan tafiyanka. Al'amari ne da ke faruwa a garin nan wanda ni kaina na kasa gane masa. Cikin garin ga? Kwarai ko yalla bai. Allah ya taimake sarki. Idan ka samu hutu sai mu samu lokaci mu zauna domin mu tattauna dan ganin mun gano yadda za mu shawo wa al'amarin ga. To shikenan waziri. Allah ya taimaki sarki. Bari in tashi in koma gida in barka ka dan huta. To shikenan liman. Ka gaida gida. Nagode, a gaida iyalin kaji. Yawwa. Waziri, tunda ni dawo garin ga an ka faɗa min. Tunda ni bar garin ga aka ce man kananun kaya kaka sawa kana yawo kana shiga ko ina cikin garin ga yanzu kai kaman ka a ce waziri a ce kana sa kananun kaya kana yawo cikin garin ga kuma a wannan masarauta ta mai albarka kai kana ganin haka yayi to wallahi gona na kaji in dai ba gona ba ko sassako magani ba abin da zai ja min in rinka sa kananun kaya wane ne a ce ina babba a fadan nan a ce ana gani na ina yawo da kananun kaya sai ka ce wani dan solo to amma waziri ba ka da kasa ta guwa ka rikice saboda tsabagen ka yadda da cewa kananun kaya ka sawa ka ji labarin na dawo shi yasa kai zabura kai anan sawo riga rikice kai to kakkai da ka ebi taguwan nan waziri ka riga ka san dokokin wanga masarauta mai albarka ko kakkai da ka mai taguwan nan daidai ka riga ka san asirin masarautar ga duk in kan mai kada rigar nan daidai kaya mu komai yalla bai wallahi ka gani garin sauri ne in zo in same ka yasa na sawo gari ga amma insha Allah za a kiyaye ba za a ƙara ba a dokan wannan masarauta ta mai albarka sai ka shekara 3 da wannan tagwa a abinci in ka mai da ita daidai ko ba nan cikin fada ba to a bakin rawaninka what ka ji akwai waziri yalla bai ayi hakuri insha Allah za a kiyaye tuba nake so da ni garin Wudulle ta ko ina da maka inda na fara jin ƙarfin gida ne da dole kwanta nan su baki alhamdulillah na gode wa Allah Allah ya kawo ni gida kuma ban ga ta zama bari a shiga cikin gida in yi wanka in kinsa saboda ban ga ta zama ba goban Allah da zan koma shi a saki gwani a bar kama gwani har baya suna ni kan gane bawan fama ni kaɗo mai tagwayen sara Allah sara nake wuta na tashi in ko ne kuskure har ya fita fada dole he dubu ta taru ni dole mai idon wala kiri ni balari jakin dujal hayya ya koga mai rabon bara i kaya dan duru wannan kai wa ka tambaya ta gani wa ke nema na gani ni kuran kwadan kaya ni da ke bugu a ce mota ne ni kuka na birin kuma he sara dan batanwa ni kai ni Allah wawa ni buzu ni saki Qur'ani ko kana nake magani sakalin yaro
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Allah taimaki sarki. Hanke. Hai, ranka ya daɗe. Na samu labarin ka dawo garin nan. Shine na zo in shaida maka garin nan ba lahiya. Babu lahiya? Ba lahiya garin nan. Cikin garin ga? Sarki, kwana biyu kenan ina son in shiga gida. Kwana biyu ina son in shiga gida amma shiga gidan ya gagara. Ranka ya daɗe. Bala'in da ke afkuwa a cikin garin nan yayi yawa ranka ya daɗe. Subhanallahi. To me ya faru? Ranka ya daɗe wani katon maciji na gani ya cika min gida dam. Yanzu da haka ma da nake gaya maka da ni da shinge da kyar muka sha. Shine kuma ka biyo ta cikin gidana? Ranka daɗe, dole zo jiya na samu labarin ka dawo, dole kawo ma kukana ranka daɗe. A taimaka mana wannan gari ba lahiya. Iyali na sun ka fara bani labari. Na'am. To waɗannan masihohi da sun ka shigo cikin garin ga. To amma ka kwantar da hankalinka. In Allah da wanga abu sai ya zo ƙarshe. Zan sa yanzu a kira min sarkin Hwada. Sarkin Hwada ya je su nemi sai kira a yi min gangami a tara min mutane. Ka kwantar da hankalinka komai ya zo ƙarshen Allah yadda. Ka koma gida ka hankali. Ka koma gida. Ranka daɗe gidan nan ba zai komo ba. Zan dai ci gaba da yawatawa cikin gari. Amma wa zai je gida? To duk da aka yi dai. Kaka damu joni kenan. Yawwa. Kai, na ji kamar motsi bari leƙan ga me ke faruwa. Mai gida lafiya? Me ya faru haka? Taimaka. Bari in je in sa maka ruwa ka ɗan yi wanka ko ka ji ɗan ɗumi-ɗumi. Ni yanzu ba ruwa na bukata ba. Ka kawo mu abinci. Ka kawo mu abinci. In faɗa maki. Kawai na gani ne na kama da wuta. Ni ba daga nan ba ma sani ba da kawai sai daga nan hayaki. Subhanallah. Bari in je in sa maka.
A sati mai zuwa. Baba goje ne fa. Ka aikata aiki mai kyau ma ya ka ƙare. Wallahi ran kai daɗe. Macijin nan yana nan yanzu da haka shi ya biyo ni. Lalle akwai jarƙaniya. Baba macijin ne sai ka dawo kai mai wani shiri baba. Ai ba irin macijin da ka saba gani bane yaro. Me ko da kawo ma in ba abinci ba. Haba mai gida duk tsafin tsoron ne haka? Yanzu an ga abun gudu a kenan baba. Ko akwai wani wanda ya san wani abu da yake faruwa cikin garin ga? Talakawan gari da ku sarki ke yi. Baba. Lafiya aka yi ne. Ba ga wani tsuntsu ya wuce nan ba baba. Akwai taro gobe karfe 4 a fada. Awa baba, mun hada rana ni. Wai an gaya wa wannan rana ne? Inda na so turun karahawun ne baba na duba. Ka na je duba na ga ban gaishe ba. Sai gashi yau ni karan kaina ido da ido daga tarin maciji a gabana. Maciji na sake gani a kofar gidanka wajen artabu da shi. Wallahi na ji wannan ciwon. Garin ma ni zan bari kwata-kwata ba zan zauna ba. Allah tona mai asiri. Ina fatan dai ka shirya. A shirye nake baba. Din daga nan za mu fara haduwa da bala'un da ba za ka yi tunani ba yaro. Babu komai baba. Ramin mugunta shiri ne da ya kunshi abubuwan al'ajabi. Idan baka yi subscribe ba, ka danna subscribe sai ka danna alaman ƙararrawa don ci gaba da kallon shirin kyauta. Idan yau ne farkon zuwanka channel ɗinmu, ku danna subscribe sannan ku danna alamun ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka sake su.